ƙasata, ya Allah, taimaka wa ƙasata, Najeriya. Najeriyar mu ƙasata, Arewa shine gidana, idan na rusa yankin Arewa ina na zanje na kwana. Idan za a wanke wa mutum gyambo ba kowa bane yake wanke gyambo, haka ne? Kuma in za a wanke maka gyambo da lemun tsami ne, za a goge shi yana jini har ma kakan ciji mai wankin. A wannan lokacin ba mai kinka kamar shi, haka ne? Amma idan ka jure da wannan zafin, idan an wanke wannan mikin na kwana 2 kwana 3, wallahi za ka ga ya soma bushewa. So nan abinda nake so mu yi wa juna kenan yau, mu wanke wa juna gyambo. Wanda ke kaunanka shine zai gaya maka gaskiya. Na in an tabo mu sai mu kawo maganan gonaki. To ina so in tambaye mu, in tambaye Hausawa, in tambaye Katafawa, in tambaye Fulani. Wai shin Hausawan zango, gonakin da kuke da su an nome su duka? Ba gonan da ke zama ba noma? Akwai? An nome gonakin duka? Akwai gonakin da suke zama ba a noma, ko ba haka ba? Me ya kai mu fadan gona? Katafa kun gama noman gonakinku da kuke da su duka sun kasa muku? Sai me ko har sai da an ji an shiga wadansu? Ko me ya kawo mu wannan? Wai shin Fulani, to idan ana fada akan batun gona ne, mu ba mu san ba Fulatani da batun noma ba. Kiwo aka san ku da shi. Me ya kawo ku cikin maganan gona da har yau ake ta kashe-kashe? Idan za mu yi zumunci, to mu yi zumuntan da zai kawo mana ginuwa ne, ba na rushewa ba. Kuma duk abin da za ka yi fa a duniyar nan domin ka ɓata wani, idan ba Allah ne ya ɓata shi ba, baka isa ba ka ɓata shi ba, sai in shi ya yarda ya ɓata kanshi. Don haka mu mata har yanzu namu bai wuce roƙo ba fa, har yanzu muna roƙonku. Ya kai inda mun sake dawo da wannan roƙon. Wannan kashe-kashen ina sake cewa ya isa, kuma na san kowace mace in an bata dama za ta yi magana abinda za ta faɗa. Mutumin magamiya, mutum magata, makarau, yau a cikin ƙasar nan yana IDP. Bafulatani da ke da nan yana zaune, ya shimfiɗa ya fita da shanu ya je ya yi kiyo. Wai yau ba zai iya fita ba, ya shiga prison, ya shiga kunci. It's painful. That namiji ba zai iya ya fito ya je gona ya yi noma, ya dawo gidansa ba, sai a yi gungu ma za a sauke gona. It's shameful. Wai mace ba za ta fito ta je ta iri ciyawa itace a bayan gida ba, in ba ta samu ta an raka ta ba, tana zuwa mutuwa take siya, ta sai shi ma da hannunta. What are we? Duk mutumin da ke duban fim da ake ce mishi wildlife, ko wildlife, inda za ka ga dabbobi, survival of the fittest. Mun koma haka ne? Da iliminmu, da exposure ɗinmu, mun zama dabbobi, behave like animals. Akwai lokacin da nake gani kaga zaki ya je ya ga little kid, another species, ya ɗauka, ya kare, ya tsare. What are we? Ka je ka samu tsohuwa that cannot move, ka kashe,
ka samu yaro da bai san right bai san left shi ba ka kashe. We call ourselves human beings? I don't think so. Honestly, I don't think so. Gona ka ɗauki, it's painful. It's painful. Ka sare amfanin gona, ka kwantar da shi, me ne riba? Ko kuma ka ga dabba ka harbe, ka kashe, me amfani? Me dabba ya yi maka? Me shinkafan nan ya yi ma? Me masarar nan ya yi ma? We are moving away from being human beings to becoming beast. Beast. Jiya, President za ka yi mana magana. Yakubu za ka mana magana. Abinda gwamna bai kira mu ba, shi ne nake kira ɗin ne. Bai kira mu dabbobi ba, but that was what he implied. Wani irin mutane ne? Dan mutum ya ce ka da shi as far as concerned, kai ba mutum bane. Halayyar ka bai nuna kai mutum bane. Halayyar mu bai nuna mu mutane bane ko kada. Dubin matakan da mun riga mun dauka. Mun ibi Fulani, mun ibi Hausawa, mun ibi Katafawa, matasa, mun je da ku ba sau ɗaya ba sau biyu ba. An muku training. Kun dawo da kai da wannan training. Kun zuba. Kun zuba. To an zuba da jinin. Kun sha jinin ya yi ga? For me, na ce za mu yi mutum yau. Sai wani ya ce wani mahaukaci ne ya darinta na kai wani mutum. To, haukan tana nan. A faɗa ni cewa mahaukacin nan ya kira taron, kuma mun zo yau. Za mu yi magana. We'll talk to ourselves. Let's live here with a message or messages. Kina mace ce? In kin koma don Allah, in kin yi tara mata 5 ko 10, kin yi sharing da su abinda muke magana a nan zai taimaka. Kana matashi ne? In mun bar wannan guri ka koma, ko matasa 5 ka samu kai hira da su. Ka ce musu, look, enough is enough. Zai taimake mu. Religious leaders, you have a great deal of role to play in this. Sai an kai zuciya nesa. Ina fata wannan zama Allah shi mana jagora.